Assalamu alaikum warahmatullahi barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Committee take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi wa ƴan uwa bayani ne akan yanda za su shigar da chain wato mainnet ko kuma testnet na chain akan metamax nasu. Kamar yanda muka yi bayanin cewa ba za mu ci gaba da kawo ƴan uwa airdrops ba har sai idan mun yi musu waɗannan abubuwa din a cikin channel namu na legit NFT and crypto airdrops sai mun nuna musu waɗannan abubuwan saboda dole sai ka iya waɗannan abubuwan sannan zaka iya participating a di airdrop din da aka kawo. Mun yi bidiyo a baya na yanda ake adding extension a cikin MetaMask da kuma yanda zaka yi adding extension na MetaMask a cikin Kiwi browser da Mrs browser da ma kowanne irin wallet in zaka yi adding din shi ko skeple wallet da sauransu duka mun yi bidiyo akan yanda ake na MetaMask haka zaka yi kowanne. So yanzu kana da MetaMask ɗinka akan browser, so idan misali yanzu akwai wani sabon chain wanda zaka yi adding testnet na wannan chain din ya ake adding, kamar yanzu a baya akwai wannan airdrop da muka kawo na Bera. Idan muka koma kan Bera zamu ga Bera akwai duka waɗannan tags din wanda ana buƙatar sai kai adin din shi wannan Bera din, saboda haka zamu yi amfani da airdrop na Bera a matsayin misali. Kun ga yanzu yadda ake yin shi wannan airdrop din, kana buƙatar farko sai kai adin din shi wannan Bera din akai, saboda haka abin da kake buƙata zaka yi copy din wannan link din chainlist.org. Wannan chainlist.org din shi zaka yi copy, shi wannan general chainlist idan muka yi copy shi misali yanzu kamar haka da muke gani kai copy sai ka tafi cikin browser ɗinka. Let's say misali yanzu zamu je mu yi adin so kamar yanda muke gani gashi yanzu mun yi copy din link din chainlist. To saboda haka sai ka tafi cikin ita MetaMask ɗinka, ina MetaMask browser naka, sai ka tafi cikin ta. Kamar yanzu misali a nan wurin ina MetaMask yake, MetaMask ga MetaMask nan, sai kai clickin kai open din ita wannan MetaMask din naka. Idan kai open din ta sai ka tafi cikin browser section nata sai kai posting din wannan link din na chainlist. Da zaran ka bude cikin MetaMask ɗinka kamar haka zaka tafi browser section kamar yanda na faɗa mana, gashi browser section na ita MetaMask ɗinka, sai ka je sai kai posting din shi wannan link din wannan chain. Zama ka iya rubuta shi chainlist.org, saboda haka sai ka yi searching din shi chainlist.org. So idan ka yi searching din shi chainlist.org something went wrong, so akwai dan matsala maybe ko na network ne, sai ka kara trying. So idan ka yi searching din chainlist.org a cikin ita browser na MetaMask ɗinka, gashi zaka ga ya nuno maka shi wannan site din ya bude kamar haka. Saboda haka sai ka zo wurin search ɗin nan, in kai scrolling zuwa ƙasa gashi nan search, sai ka taba sai kai searching duk network ɗin da kake so. Misali yanzu Berachain ne muke so mu yi adin, saboda haka da zaran ka rubuta Berachain zaka ga ya fito insha Allah. Zaka rubuta complete Berachain. So gashi kamar yanda muke gani ka rubuta Berachain, gashi zaka gan shi ya fito gashi nan Berachain. Saboda haka sai ka ce connect wallet, kunga gashi sai ka yi connected and active, sai ka yi confirm. Saboda haka da zaran kai confirm gashi nan zai ce kai switching network din, yanzu already ka riga da kai adin din shi. So idan kai switching network zaka yi switching network din ne, da yana kan Ethereum yanzu zai koma kan shi wannan Berachain din da ka dora. Shikenan yanzu ka riga da ka dora wannan Berachain din naka. Idan ka koma kan normal wallet din ka zaka ga gashi akan Bera kake, gashi yanzu Berachain network. In muka duba wurin network da zamu ga iya Ethereum ne da linear main network, to yanzu ga Berachain network nan. Sannan idan zaka yi adin wani network din gashi nan zaka iya clickin nan gurin ka yi adin network. Idan ya kasance project din da zaka yi transaction zaka yi airdrop din shi yana kan irin su wannan Abax ne ko irin su Optimism ko irin su Polygon da sauransu, to kawai in ka zo kawai daga nan zaka canza network din ba sai kai adin ba. Amma duk network din da kamar irin waɗannan ne na testnet ko kuma sababbin testnet, kawai idan ka je browser section naka kai searching chainlist, shikenan kai searching din shi kamar yanda muka nuna zai nuna maka sai kai adin din shi. Kun ga yanzu gashi mun yi adin ga Bera nan mun gani. So idan muka koma baya, wannan hanya na farko kenan, zan nuna mana hanya na biyu. Sannan hanya na biyu shine kowanne project sukan bayar da link direct da zaka je ka iya yin adin din
direct wanda zaka je ka iya yin adin din shi wannan testnet din nasu zaka yi adin chen na wannan project din nasu to kamar yanda muke gani yanzu su kansu bera sun bayar da shi wannan link din wanda zaka iya copy din shi kamar yanda muke gani mun yi bayani cewa idan kaga wancan hanyar zata baka wahala zaka iya tafiya kai copy din wannan link din sai ka tafi ka je ka sashi a cikin Mrs. Kiwi browser naka sai kai posting ka bi procedure kai adin din shi so kamar yanda muke gani gashi nan wannan shine link da suka bayar su Berachain in muka duba zamu ga docs.berachain.com/developers to kowanne project sukan bada link wanda direct zaka iya zuwa kai adin din wannan chain din nasu saboda haka zaka iya bin wannan hanyar yanzu zamu tafi cikin Mrs. Browser namu misali yanzu ga Mrs. Browser namu na to sai ka zo cikin Mrs. Browser naka ka kwafo shi wancan link din da suka bayar kenan su Berachain to sai ka zo sai mu bude new tab gashi yanzu zamu bude new tab a cikin ita Berachain din mu sai kai posting din shi wannan link din da su project din suka bayar wanda directly kawai zai baka dama kai adin wannan din su ne wato ba sai ka je cikin MetaMask ba kenan kai searching a chain list saboda zaka iya zuwa ma maybe chain list din ka je baka same shi ba so amma dai project sukan bayar da link kamar yanda wannan gashi nan directly kaga sun ce add testnet kana yin clicking add testnet zai tafi procedure da direct zaka je kai adin din shi akan MetaMask dinka da kai adin din extension dinta akan wannan browser din ina fatan mun fahimta insha Allah so wannan shine yanzu gashi nan yana loading direct zai kai mu cikin MetaMask din mu mu yi adin din wannan chain din na Berachain akai kamar yanda muke gani yanzu akwai buƙatar kai unlocking saboda haka sai ka shigar da password naka idan ka shigar da password naka na ita MetaMask din gashi nan zaka jira gashi nan kun ga ya bude saboda haka zai nuna maka gashi nan kai approving gashi nan a ƙasa cewa kai approving saboda haka sai kai clicking approve gashi nan kaga har mun yi adin din shi kenan yanzu gashi zamu yi switching daga Ethereum zuwa Berachain shikenan sai ka ce switch wannan akan MetaMask extension namu na kan browser din Mrs. kenan muka yi adin shikenan yanzu mun yi adin testnet saboda haka in kai yanzu idan ka je cikin ita MetaMask ɗinka ta ita wannan extension din kana zuwa cikin ta zaka samu cewa kamar yanzu ga MetaMask ɗin mu ai wanda muka yi adin extension dama mun nuna mun yi video a baya na yanda zaka yi adin din extension akan browser ɗinka saboda haka wanda bai ga video din ba zai iya koma ya kalla so yanzu muka duba zamu ga gashi tana kan Berachain ga Bera ɗin mu nan zero so taya ake samun shi kuma irin wannan token din yanzu sayan shi zakai koko a kyauta ake samun shi to kyauta shi ma ake samun shi duk testnet kyauta ake samun shi to ya ake samun shi akwai hanyoyi guda biyu da ake samun shi insha Allah a video na gaba zamu nuna yanda ake samun poset ba wai na iya bera ba na kowanne irin project yanda zaka samu test wannan poset nashi idan kana da bukatar kai wani transaction na gwaji domin gwada wani blockchain da sauransu duk blockchain suna bayarwa da irin wannan daman ne ayi gwaji domin kafin su sake shi ya zama live ya kasance an gwada shi an tabbatar da ingancin shi ba shi da wani problem sannan duk wani matsaloli da yake da shi an gyara sannan sai a sake shi live to shi ya saka suke rewarding din mutanen da duk suka zo suka taimaka musu wurin gwajin waɗannan project din so wannan Bera su kansu suna kan wannan gaba din ne kuma step na farko shine dama kana da bukatan kai adin din shi wannan chain din na Bera wanda yanzu mun nuna mutane yanda ake adin kuma nan gaba duk wani project ma da yazo wanda ake bukatar adin chain mutane sun ga yanda ake yi yanzu a video na gaba zamu nuna mutane ya ake samun shi wannan poset din na Bera ba ma kuma iya bera ba duk wani project ya zaka samu poset nashi wanda zaka yi gwaji na waɗannan transaction din domin ya kasance an yi rewarding ɗinka in muka duba zamu ga gashi step na gaba shine abinda ake da bukata wannan poset din to insha Allah zamu yi video akan yanda ake samun wannan poset din wassalamu alaikum.